Ok, kina ɗaga min murya ne? Cikin gidana kina ɗaga min murya? So kike so kowa ji mu? Da kyar ko ba ki jina de? Ba ɗaga murya nake yi ba, abinci ne ya ƙare kuma ya ga sulaji yau. Ok. Kina tunanin wannan ɗaga murya da kike yin ba hainin wayo ba shi zai kawo zaman lafiya ko kuma shi zai kawo kuɗi cikin gidan nan? Ko ba ki jina ne wai? Dakata Bello, wannan ba zai kawo mafisa ba. Muke za a koya mai da zanzauna da halin hake na. Ina roƙon ka ne, ba ina ma faɗa ba. Ka sa abu ta ni ne, ba ka sa abu da horo tsakanin da ta ba. Ka yi haƙuri. Waye kuma? Malam Sani ne ya kira shi. Muna neman mafita Bello. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam Bello, ko biyo ta gaban gidanka hayaniyar ka kawai yake ji da ta iyalinka. Bisa abubuwan da muka ga suna ta faruwa ban bi daɗi. Allah da ka gidanka daban gidana daban. Baka sa inda ke horo gidana ba. Da Allah ban so haka. Malam Bello, mace amana ce aka baka. Kin yi auren soyayya da ƙauna, bai kamata a ce wasu abubuwa suna ta shiga tsakaninku da ita ba. Har uwar biyo gaban gidanka yana jin hattun ka yana jin murya tana ta kuka. Babu daɗin saurayi. Wajen auren soyayya shi ke na ba sabani. Ba sabani tsakani. Me da alaika? Shi ke na ba sabani. Me da iyali la. Babu daɗin saurayi. Ko biyo na jin ka da kai da iyalinka. Haƙuri ake yi, duka rayuwar duniya ai zama haƙuri da ake yi. Ina son ka Bello, kuma ina maka addu'a kowane lokaci. Kuma ina ƙaunar ka a zuciyana. Yanzu Malam Bello, wanda rayuwar da kuke ita ce rayuwar aure. Malam Bello, ya kamata ka san rayuwa. Kun yi aure na soyayya da ita. Kana son ta tana son ka, amma yanzu haka kuka zaɓi ku ci gaba da tafiyar da rayuwar abubuwa babu tsari. Bai kamata ba. To saboda haka ina mai baka shawara ka ji tsoron Allah, ka rika ta da amana. Malam Sani kuma ya gudu da abin da ya faru. Ka shigo na yi ta faɗa kuma ina ta ma faɗa. Kare ka san ba halina ba ne, kawai da ya raina na ne ɓaci. Tabbas abin da na yi kuskure. Kamar sha a zahiri na ji daɗi sosai bisa irin yadda ka sarrafa zuciyarka daga fushi zuwa sabanin hakan, wato ka kareya bisa ga irin udurin da kake da shi. A zahirin gaskiya na ji daɗi sosai sosai. Muna roƙo Allah ya shi ba zuriya da ya ba shi ƙara wa rayuwarku albarka. Na ji daɗi sosai da sosai. Gaskiya ga yadda ka sarrafa fushinka cikin lokaci, da wuya za a iya samun wanda zai iya sarrafa kai ne irin yadda ke. Kuma na ji daɗi sosai da sosai. Allah ba ku zaman lafiya da zuriya na yi. Na ji daɗi sosai da Allah ya haɗa kan mu ne ɗaya. Na hamta daɗi sosai. Church, nan in ki kada hakuri, mai kada hakuri ne. Ki so na ba dina bin shirin shi da ni. Shi san ba da ni. Like Ba komai, zan ka da fushi ba ka daina fushi. Fushi ba ya mai kai sosai. insha Allah zamina. Sosai. Na gode. Kin zo kamar mafarki cikin rayuwata, idanuwa na sun hango soyayya gaskiya. Ki shigo zuciya ta da murmushi mai dadi, kamar wata ta cika ki hasken dare ni. Soyayya ta zuciya bakar yaba wasa, zuciya ta kamo da ke kadai nake so. Ki rike ni gaskiya har abada, mu rayu ni da ke soyayya ta har abada.